garkuwa kimini inda na dogara ta hawa guje walwala ke bani juwa kama karan ga hannun gare ki kar da ki kagara ruwa gare ka inda na bambara har kitse ya so na ki fariya murmushin na ganka nan nake gajiya jahani za na bi kike faɗi wahaya garkuwa gare ni cincinin na biya sai ni da ke gauraya ana yi da ke kai ni ba da ke na duniya to bada mini yaushe za ka gaza DJ Salty and the Bit. ba da miki wallaba na gaza DJ Salty and the Bit. yake tafiya da ishe ni da ke yaban gajiya na yi nesa da kai da kwai magana hana kadai ta da ke jinin jiki ne ya gudana da kai yare aniya ta kuma hau sake da kwai fadama na shige ta da ba kai ni wa kullum sirri ka suke tasiri kalli da kyau ne kasi maka kauna dore ga wani labari na ka ji ka ce mini ranna wani ke yin kari soyayyar mu aniya ta sadorin dore na yarba mu ya kagara ya nazara ya bakara ya tunzura ya kwazara ya hakura sama muka cira wuce tara kasa aka dara ba ma jira ana haka muka haura baka tura ana haka muka dira baka shura na sai godiya ga Allah shine dai jagora shi ka tsara mu yi dariya mu koka babu sumi da dabara Allah shine garkuwa ta rika kai ne garkuwa hana rika ke ce da hiya damuwa ta idan ba kai ne dai da hariya hata daga yanki muna hata hare Mun sabon shirye-shirye faɗakarwa da nishaɗantarwa. Ka hau YouTube channel ɗinmu. DJ Rinu TV. Kada ku manta, Ka danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa. da yadda mu dinga sanar da ku da Zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Shiki ne yasa yau lissafi ba zan yawa ta ce idan aka yi mu in ba na ki ba ne ba zan rike ba kwadaji nake ana ta kirana ba za na waiwaya ba yaushe ne za ki ba ni soyayya domin na daina fawa da mace ana ganin so da yau ba zan rike shi